Kabir M Sa'ad. Ya zanayi da kaina ya zan yi in fahimta, so yana da zafi ba zan ƙara ba. Ya zanayi da kaina ya zan yi in fahimta, so yana da zafi ba zan ƙara ba. So da gauna na mallaka wa Bintu wadda san menene soyayya ba. Kullum da na yi nema ni tattare na bata, wurin da ke a raina ta bani zuciyarta, har na mallake ta daga na aure ta. Ta iso gidana ba zan ƙi hakan ba. Kullum abokanena su ce da ni na barta, suna faɗin halinta na barta gar na bita. Zan wahal da kaina don babu ni a ranta, sai na tushe kunne ban ɗau maganar ba. Ina ta mata hidima kawar na aure ta, kullum idan na kawo kuwa ta nan a bata. Dukan abun da zan ce bai wuce faɗarta, so ruwan guba ne ba zan ƙara ba. Kwatsam a wata rana yana zuwa ni ganta, zanen na gane cewa ashe kwana makanta. Sai na tambaye ta ta gane na fahimta, sai ta kau da kanta bata ban amsa ba. Da nan matsa na ce dole za ta min bayani, sai ta ce da ni malam garda ka dame ni. Min fusata nan ta ji aboki ya tare ni, sai ya ce garme haka ban so ya hana ba. Dole za na barta, dole za na barta, dole za na barta a yau ko da ban so ba.